Abubuwan da maza suka fi tsana wurin budurwa. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a yau, na zo muku da bayani ga mafi yawancin abubuwan da maza suka fi tsana daga gurin 'yan mata ko kuma in ce budurwa. Abubuwan dai suna da yawa, amma saboda kada in tsawaita, bara in gajarta in kawo muku su a takaice. Na farko, ƙarya. Ƙarya na nuni da rashin gaskiya. Idan mace ba ta da gaskiya, komai kyanta sai ta ɓaci a idon namiji. Duk wani soyayya da ya dogara da ƙarya, to ba zai daɗe ba. Na biyu, girman kai ga mace. Namiji yana ƙaunar mace mai sauƙin kai da mutunci, ba mai fara cece ko nuna cewa ita ce tafi kowa. Girman kai yana hana soyayya zaunawa lafiya. Na uku, rashin tauna magana. Mace mai harshen zagi ko wadda bata san lokacin magana da shiru ba, tana sa namiji ya gaji da ita. Harshe na iya gina ko rushe soyayya. Na hudu, bin maza. Budurwa mai yawan mu'amala da maza kala-kala na nuna rashin mutunci kuma da rashin kima. Wannan na iya jefa soyayya cikin rashin amana. Macen yawo, wato mai yawan fita. Mace wadda kullum tana waje tana yawo ko yawon haya-haya ba ta da nutsuwa. Namiji yana son mace mai zaman lafiya da hankali. Na shida, yawan roƙo. Budurwa mai yawan roƙon kuɗi, kaya da sauransu tana fita daga zuciyar saurayi. Duk soyayya ba ta ƙaunar wahala ko matsin lamba. Na bakwai, rashin tsafta. Komai kyau idan mace ba ta da tsafta da ƙamshi, sai soyayya ta dusashe. Namiji yana ƙaunar mace mai ƙamshi da kamun kai. Na takwas, rashin ladabi. Namiji yana son mace mai girmama kanta da saurayinta. Rashin ladabi yana janyo saɓani da rashin kwanciyar hankali. Na tara, rashin bin Allah. Mace wadda ba ta da tsoron Allah ko ibada tana rasa albarka. Namiji mai kishin addini yana ƙaunar mace mai tsoron Allah. Na goma, fakewa da social media. Mace da kullum tana WhatsApp, TikTok ko Instagram ba tare da kulawa da saurayinta ba, hakan yana ƙara nisa da saɓani. Na 11, kishi mai tsanani. Kishi daidai da hankali yana da kyau, amma wanda ya wuce kima yana haddasa matsala. Namiji yana tsoron mace mai kishi har da rigima. Na 12, fakewa da kyau. Mace wadda kullum tana dogaro da kyanta ba za ta jure lokacin ƙalubale ba. Namiji yana son mace mai hali, ba kyau kawai ba. Waɗannan su ne jerin muhimman abubuwa waɗanda yawanci maza suka tsana daga gurin mata. Da fatan mata za su kiyaye. Allah ya datar da mu, amin.